Ko kana da labarin ɗan Kasar Farfesa? Wannan wani Farfesa ne wanda ya baiwa duniya mamaki. Farfesa Aminu Muhammad Ɗaurayi ɗan asalin jihar Kano, gangaren a ɓangaren kimiyya wato chemistry, shi ne farfesan da ya bawa duniya mamaki ta hanyar tuƙo motarsa ƙirar 504 Peugeot daga birnin London zuwa jihar Kano a cikin kwana 24, yayin da ya share tafiya mai nisan mil 4,000. Wannan ta sa ake kiran shi da ɗan Kasar Farfesa. So amma akwai abubuwan ban mamaki da suka faru a yayin wannan tafiya tashi. Farfesan ya kasance mutum ne shi mai sha'awar tafiye-tafiye na kasada irin wannan. Saboda haka tafiyarsa ta samo asali ne saboda littattafai da yake karantawa irin wannan na kasada. Ya karanta wani littafi da ake ce mai Marco Follows da The Mongo Fox